Alhamdulillah ranka daɗe. Ranka daɗe. Na wani lahiya. Ya gida. Ranka daɗe dama wurinka na yayi. Ne? Ranka ya daɗe. Taimako na zo da wurinka a matsayinka na ɗan majalisar mu mai wakiltar Dankosa guda yamma. Taimakon mi ka zo da ɗawuniya? So, ranka ya daɗe wallahi ina ya kunan nan ta shiga unguwanmu. Wallahi ranka ya daɗe kunan nan ta lalace. Ko da baro ka biyo kwanan nan sai kai waci ya hi 8. Ya haka sama ai ba. Ranka ya daɗe wai a taimaka ko tifa guda ce a kai muna. Tifa guda? Ranka ya daɗe. Da kura na maganin zawo da bata kanta ba. To, Baka ga hanyar gidana ba. to, wai na ga wai Duk kashe min mota. abun ga mu mutanen ka ne ranka ya daɗe. Mutane na? Allah ya ɗebe muku albarka. Allah ya ɗebe muku albarka. Mata sun yi min ku. Ai bari in faɗa ma wata magana. Ranka ya daɗe. In hau mota mai tsada. In samu yarinya mai rai. In sa ta gaba. Sai birnin Kebbi. Sai birnin Kebbi. Ya yi hanyar banza, hanyar yohi. To ai kai ranka ya daɗe in ka ce haka kuma za ka yi mu da kaina. Da ka ce haka za ka yi dawowa kai ka tsaya ce. In tsaya ce? Tsaya ce wa kwarai dawowa kai ka tsaya ce ka dawo mu zauna majalisa guda. Na ji labarin wa an ce duk mukamin da ka rika wannan local government namu don kowa sabu ta yamma duk mukamin da ka rika ko farali baka sauke ba yanzu haka baka da gida naka na kanka yanzu haka baka da sai samun yan dogadogan yara ka ce kana so alhalin ba auren su zaka yi ba muna da labarin ka kai da tijon banza ne muna da labarin da tijon banza hake Allah ya tsine ma albarka. ba komi Ita min area. Ita min area ko isa SS yanzu su halaka. Ko to Allah ya isa muna kuma wallahi Ku danna subscribe, ku danna alamar kararrawa domin sanar da ku ingantattun bidiyo masu ilmantarwa.